Assalamu alaikum. A yau na kawo muku jerin masu kuɗi maza guda 10 na Najeriya. Kar ku manta ku danna mu subscribe da alaman ƙararrawa. Mutum na farko shine Aliko Dangote, yana da dala biliyon 13.6. Mutum na biyu kuma shine Abdulsalam Rabi'u, yana da dala biliyon 5.6. Sai na gaba wato na uku Ibrahim Badamasi Babangida, yana da dala biliyon 5. Mutum na hudu shine Atiku Abubakar, yana da dala biliyon 1.5. Mutum na biyar shine Muhammad Admin, yana da dala miliyon 500. Sai na gaba na shida kenan Abdullahi Bashir Haske, yana da dala miliyon 350. Sai na cikon na bakwai Sanusi Lamido Sunusi, yana da dala miliyon 100. Sai na takwas, mutum na takwas shine Ali Nuhu, yana da dala miliyon 1. Mutum na gaba wato cikon na tara yana Adam A Zango, yana da dala 900,000. Mutum na gaba wato cikon na 10 Sani Musa Danja, yana da dala 75,000.